pull up. That is June. Number biyar, number 4, number 1, number 3. DJ ovizta. DJ Asosa. DJ ovizta, sauti kawai. Ina DJ nawa yake? DJ Asosa. Ina tare da DJ ovizta. DJ Asosa. DJ ovizta, sauti kawai. Ke nake so, yace nake gani ma, dan san kina da girma, na ɗauko in ga ranar haihe. Taimako na tuwon ki babu fama, har wani kyau na yau ma, duk wani hargitsi na ajiye. Kin sani san ki nake jinin jikina, da ba gas ba kai kau da musu ajiye.
DJ nawa yake Asosa. Ina tare da DJ Ovizta. Su gaba da gaske. Yau an gina wanda biga badas DJ Yahuza Asosa amana kasuwa.
DJ Ovizta ci gaba da mix. Sauti kawai. Ina dizan nawa yake DJ Asosa. Ina tare da DJ Ovizta. DJ Asosa. DJ Ovizta sauti kawai.